Assalamu alaika ya Rasulallahi. Assalamu alaika ya Rasulallahi. Ya majikan bawa ka taimake ni ilahu, na kira sunanka azizu ya subuhu, na yi nufin hidima ne ga shugaba musubahu. Taimakin ba dan halina ba, ban sanin da a baya ban san ba, karfafe ni da sirrikan ruhil kudusi billahi. Assalamu alaika ya mai gidan bayi, na nemi alfarma. Assalamu alaika gatan ibada, hadi mai halin girma. Assalamu alaika ya karimal kurama, ka ƙara ban dama kwaikwayon halinka maulana. So nake ya zamo kamannina, na zamo mai juriya gaskiya haƙuri lillahi. Ba wani ingaka ko ɗaya Allah bai kamar ya kai ba, na bi tafarkinka ko mutuwa bata min iyaka da kai ba. Zan zo fadarka Madinatu in gaishe da kai ya muhibba, uwa da uba da ni kaina fansa a gare ka maulana. Arzikin daraini ni ma aban ya kan zallahi. Shugaba duba nake duk abin da ka ajiye na taɓa, na zo cin arziki sa'a yafe mini mai martaba. Banda kowa banda komai kawai sai kai ya mujtaba, ba wurin tsiran da ba kai ba, babu wanda ba kai wa ɗauki ba. Rahmatan lil alamin na bashiru nazirallahi. Assalamu alaika ya Rasulallahi. Ya mujibas sa'ili ba abin da yake maka gagara, ya baban Fadima arziki a jikinka ya ɗan fara. Mai girman annabi dole ne sai yayi mabara, kai wakilin rabbu ne hadi mai fada da fadar sama kasudi. Kai kadai ya aminta a cikin halitta amnullahi. Duk abin da ka aikata annabawa ma shi za su bi. Allah ya ce da kai kai abin da kake so annabi, sai ka shafe kanka komai kawai Allah ke ma zubi. Rayuwarka ta zo da bautarsa, ɗaukakar ka ta nuna girmansa. Wanda duk ya nufe ka ya san abin da na ce wallahi. Kullu ummati yadkhuluna jannata tayi mintini, kun san shi annabi khaliki ya tara mai sani. Dukkan wata martaba shugaba ne yayi mata lamuni, an ba shi khaza'inur rahama shi yake tarabawa al'umma. Mai rabon aljanna mai zai rasa min indillahi. Lahira babu wanda ya doshi ubangiji, sai dai kai shugaba ko ina dai kai ke agaji. Ba ka gajiya da mu duk da mun bata maka manhaji, ko da yaushe kana ta jin kanmu mun yi sabo sai ka cece mu. Ba da ban kai ba da babu mai tsira tallahi. Na taho cin arziki ya ma'aiki na san kamini, ni dai
na ai mini duniya har lahira kai mun sutura ya mumini na kira ka ina cikin rauni taimake ni ka ja ni adinani zuciya ta jirkice shugaba ban sarkin ruhi Assalamu alaika ya Rasulullahi. Assalamu alaiki ya Fadima yar gatan annabi shalela kamar ki dai babu tun farko ƙarshen zubi sanyi ran annabi yar Khadija jikar ɗalibi shugaba ya baki yardar shi babu wanda ya kai ki a gurin shi tsokar sai ce da ke Fadima khairul arwahi Assalamu alaikumu ali baitin nubuwati kun gama ai kun gama arziki nasabar ku da annabi tai sama sanda duk muka hargitse ku kuke aikin raba gardama annabin Allah fa kakanku babu mai nasaba irin taku ainihin kaunar ku shine alamar hubbullahi Sahabu Rasul mai za mu ce muku bayan godiya kun yarda ku ba da rai don ku ɗaukaka kalmar gaskiya kun rayu da annabi kun ga yadda ya girgiza duniya kunnan ku ya ɗauki zancensa bakin ku ya iya da saƙonsa yardar Allah ta kai ruhi kanku Hizbullahi Auliya'ullahi na jinjina muku kullum maratibi Shehu Ahmadu na Tijani Abul Abbasil Arabi Shehu Barhama Kaulahi mai yabo da kirarin annabi Shehu Tijjani Tukuryola mai yawan ƙaunar Rasulallah Baba Alhaji ya Allah ya baka hayatullahi rayuwa mai lokaci ko da yaushe ta mana sallama gashi bani da tanadi ya ilahi kai mini rahama daga yafe laifukan nan da nai dan abban Fadima ran kiyama kar na yoku